Assalamu alaikum, in uwa barkamu da sake kasancewa a cikin wannan channel din nawa. Yau in dai har kana amfani da Samsung to bidiyon naka ne, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Insha Allah za ka karar da wasu hanyoyi guda uku wanda za su rage maka shan caji da data kuma duk a lokaci ɗaya tare. Sannan wannan hanyoyin ba wai application ne zaka je ka dauko ba, wani setting ne akan wayanka wanda wataƙila maybe ka san su amma kuma baka san amfanin su ba. So zan fara yanzu daga na farko wannan shine focus mode. Gashi nan zamu ga nan daga gefen focus mode. So wannan focus mode din shi idan ka sashi zai allow ba kowane application ne zai dinga amfani a wayanka ba. Ko da an turo maka irin in ka bude data za ga notification na application kala daban-daban, irin WhatsApp, Twitter da Telegram duk yana sako akan wayanka. So amma in ka sa focus mode din za ku ga in sashi za ku ga wasu sun koma black and white blank hakan nan. Sannan kuma idan na taba haka inda zan iya seta kowane application da cire shi. Idan misali ina so na amfani da application din, misali ina so ne amfani da iya Twitter ne kawai, zan iya haka na cire WhatsApp, na cire duk wani application, yana zo nan in dubi Twitter ga ta nan sai in bude ta sai ne okay sai na fita za ku gashi nan Twitter ta budu amma kuma duka shauran akule sai na amfani da Twitter. So duka waɗannan sauran da suke black and white ba za su ja data ba, saboda haka wannan shine hanya na farko. Sannan hanya na biyu kuma shine hanyar power saving mode. Power saving mode idan ka sa shi haka ba wai shine kadai zai kara maka karfin battery ba, wasu suna kawai idan ka sa haka shikenan kawai su bar sa suna ganin wani power saving gashi can irin wanda yake hutu a saman can. So ba wannan shine yake sa wayanka a misali ya dinga rike caji ba. In kana so wayanka ya rike caji sai ka danna shi haka, in ka danna ka dan yi press and hold kenan, in ka shiga zai nuna maka wannan na kasan option ɗin na ƙarshen nan. Idan ka bude shi yanzu misali ku lura da nan wajen saman nan wajen gashi nan power saving battery life za ku ga 9 hour and 39 minutes. So amma idan na bude nan kuma za ku ga ya ƙaru da 1 day. Idan na kule shi za ku ga ya koma 9 hour 39 minutes, idan na kule shi kuma za ku ga ya ƙaru gashi nan da 1 day. So wannan shine hanya na biyu wanda kuma zaka na ƙara wayanka a rukun caji. Shi wancan hanyar zai dinga ƙara wayanka rukun caji da kuma rage shan data, saboda idan ka kule shi in ka saka duka a focus mode kamar yadda ga gashi nan, in ka saka wayanka duka a focus mode so zai daina sha maka data, sannan kuma duk wani application da ya kamata ya ci maka space a bare ci maka space akan wayanka ba. Sannan shi kuma can inda zaka bude din na power saving mode duk zai limiting duk wani application din da baka amfani da shi, so ba zai amfani ba. Misali ko da a ce irin downloading kake, wannan downloading din zai tsaya idan har ba kai ka zo ka bude wannan wajen ba. Sannan abu na uku kuma shine duk lokacin da kai amfani da application idan ka gama to kawai ka danna irin wajen close all din nan ka goge duk wani minimize, shine zai janyo a ya daina shan data. Misali kenan idan ka sa focus mode, in ka sa focus mode ma ka kawai minimize din zai riga da ya goge, ba sai ma ka wani irin ka tsaya kana shan wahalan gogewa ba. So wannan shine hanyoyi guda uku wanda naga suna da amfani a Samsung da nake amfani da shi, naga cewa ya kamata in kawo muku domin wasu za su iya karuwa. Sannan kuma da fatan duk wanda ya karu zai share wannan abun wa ƴan uwansa da suke amfani da Samsung da kuma other Android din da za su yi a accessing wannan a features din. So nagode, mu hada bidiyo na gaba.